zamo ga yadda ta zamo tarbiyya in ba a same ta sosai yadda ya kamata ba tana ba da akasi tun da aka yi musulunci har zuwa yau musulmai in abu ya tashi cekawa ake aje ɗakin Allah a roke shi wannan masifa da ta zo sai aka kori kowa masallaci aka ce a rufe masallaci to wannan masifar da aka yi ya fi wannan korona da ake gudu wannan masifar ta fi korona da gudu ma'ana Allah madauki sarki ce wazanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura yana cikin zannu sau'i ka fahimci cewa in naje ɗakin Allah Allah zai sa korona ta kama ni amma na gudu naje gidana Allah ba zai sa ta kama ni ba to akwai muna nazato saboda haka ma'ana an rufe ko duk masallatai jiya juma'a akwai inda ba yi sallar juma'a ba duk garin ba inda aka yi sallar juma'a kowa an hana shi yin sallar juma'a an hana sallar jam'i akwai inda aka ce a haduwa ma a daura aure duk wani taro kar a yi sa'an nan kuma mun karanta ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala Allah yasir likay la ta'asaw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum ba haka Allah yace ba ma asaba min musibatin illa bi iznillah Allah yana sane da wannan babu wani virus da zai je ya sami wannan ya kashe shi fa ba da sanin Allah ba Allah ba ya ɗebi virus ne ya jefo kan mai uwa da wabi ba fa kowane virus in akwai wanda zai kashe akwai wanda zai kashe wanda ba zai kashe inda ake mutuwan ba akwai wasu suna nan ba su mutu ba me yasa lokacin ba da su ake ba wanda Allah ya kaddara lokacin shi ya kai wallahi zai mutu lokacin da Allah ya kaddara ma musulmai shahada ba cikin Ka'aba suka je suka tattake kansu suka mutu ba Allah ya ba su shahada ba wani virus ne ya shiga musu Allah madaukakin sarki duk abin da ya ga dama zai ba wanda zai hana shi to amma yaya mas'ala yaya aka yi al'amari ya zamo haka lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in abu yazo yayi tsanani sai ce arihna biha ya bilal ina mana arihna biha ya bilal ka hutace mu da sallah to yanzu sai su ka akasa arihna minha ya bilal ka hutace karamu yi to wannan masifar da ke cikin wannan wallahi yafi korona fa ma'ana duk gari a ce ba yi sallar juma'a ba me ake jira daga Allah banda masifa to Allah ya kare Allah ya kiyaye Allah ya kare da a ce ana jin tsoron Allah da gaske wannan ce ta zo ta yi me virus ce zo yi ba abin da virus zai yi sai in Allah ya ga dama dalili inda ake mutuwan waɗansu suna cikin wajen akwai virus suke jinya me yasa su ba su mutu ba me yasa virus ba ta kama su ba a kawo musu nasu ba sunan su akai kowane virus yana dauke da sunan wanda aka ce je kashe ko ya sa ya rashin lafiya ko ko ya je ya wuce ma in ba sai ya wuce ba abin da zai maka amma wanda yake rashi ne dole ya kama shi dole ya mutuwa ce dole ya rashin lafiya ne a albashi ya zo ya jinya amma ina imanin mutane ya tafi ne kowa hankalin shi ya tashi suna yi sarrafa duniya yadda suke so suna gwadawa su gani waɗannan mutanen da gaske suke ko in muka tashi canza su zamu iya canza su gwadawa suke yi su gani in ba haka su da suka kera makaman nukiliya duk makamai duk suke kuma corona yazo kuna gudu kuna jin tsoro ku harbe ku kawo makaman nukiliya don ku kashe dan adam ne ba don ku kashe corona ba ke da don ku kashe virus ba ke to wannan duk matsaloli ne sai an tarbiyyantar da mutane imani yayi karfi in aka je ɗakin Allah aka roke shi sai ya hana komai faruwa amma lokacin da muke tsananin bukatar Allah aka fitar da aka ce a rufe duk masallatai a ce an waye gari guda ba ya sallar juma'a ba wace masifa suke jira wa ɗannan al'umma akwai masifa sama da wannan ita ce corona ai Allah ya kiyaye Allah ya kare kafaratu annoba ai shahada ce ba haka yake ba to me yasa ake gudun shahada me yasa ake gudun kafara rayuwa ce yadda imani yayi rauni yadda rayuwar ta zo kenan tana da wahala yanzu manyan malamai
a can kasan Makka da Madina da duk sun kare saura waɗanda suke yan bana su kuma an saba da jin daɗi ne da mota da menene ba za ka iya jayayya ba sai a kore ka yau ko a kama ka a ɗaure shi yasa kana kallon abu ba daidai bane dole ka yi shiru ko ka yi tawili ko ka bi amma kai kan karan kanka me yasa da ake zo da lafiya baka goyi baya baka yi wannan ba yanzu abu ya fi karfin ka abinda yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sahabbansa suka yi yaki suka bude ko ina fa me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da albashi suna da gida da suke zaune da firiji da menene ga gidan shi ga unguwar su ga menene da menene baya so ya bar wajen babu gidan shi na kan bayan rakumin sa ne abincin shi na tare da shi ne shi yasa da manzo Allah ce za a je yaki kaza ce kama hanya za a tafi ke amma yanzu rayuwa ta zama ga unguwanku ga garin ga unguwanku ga gidanka ga komai da komai a ciki sa'annan ga komai da komai a ciki ba za ka iya rabuwa da wannan ba shi yasa imaninka ba zai fi karfin wannan ka kula da addinin musulunci ba abin da ya kawo kenan amma lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shekara 40 suna yaki sun iya to ashe Allah ya tarar da su ne ya tarar wa manzon Allah ne duk waɗannan abubuwan da suke yi yazo ya tarar da su ba gidan su shi yana bayan dabbar rakumin sa ne hau da gidan shi kenan da menene da abincin shi kuma shi sai da zai shirya abincin shi ba haka bane ba yasa an aka ce gazwatu uhudin sai su ce a tafi gazwatu badrin sai su ce a tafi gazwatu kaza sai su ce a tafi amma ga mota ga gida ga albashi irtabatta bi hadhihi al-umur kullaha kayfa tatrukuha ila al-jihad hal min al-mumkin la yumkin abadan la yumkin kayfa yumkin لا يمكن أنت مرتبط بالوظيفة مرتبط shi yasa duk komai ya rikice ma kowa in za ka zargi mutane ma za ka zarge su ne kai ma ka sani da gangan kake zargin su ka san abu ne ya fi karfinsu su ma ya fi karfinsu saboda rayuwa yadda ta zama zamanin sahabban manzo Allah waɗanda suka yi yaki din ba shi da gidan shi na kan bayan abin da an ce aje shi aje a dawo ciki yake ba ruwan shi a yi tafiya kwana nawa amma kai kofa ma'aikaci ne kana da albashi da kake karba kowane wata wannan fitinan kadai ta ishe ka a ce za a dakatar da albashin ka wata daya sai rayuwarka ta yi mai sai ta tsaya balle a ce wata biyu balle a ce an kore ka aiki balle a ce an kore ka kuma an kama ka an daure shi yasa dole al'amura su tafiyar da suke tafiya din nan har Allah ya kawo lokacin da za al-maradu kaffaratu ko ya cika اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آليت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.